Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan nuna mana yadda ake withdraw ɗin coins daga Bybit zuwa OKX. Sannan zan nuna mana yadda ake withdraw ɗin coins daga OKX zuwa wata OKX ɗin. Wannan shine yafi kowanne muhimmanci ga duk wanda yake harkar cryptocurrency ya san wannan tsarin. Sannan ita ma Bybit, abin da na yi a OKX shi ma Bybit suna da wannan tsarin. Duk abin da na nuna maka a wannan OKX ɗin don ka samu sauƙin transaction, to shi ma can za ka same shi. Yanzu da farko za ka zo ka shiga cikin OKX ɗinka, saboda daga Bybit za ka turo OKX, sai ka taɓa OKX ɗinka haka. Za ka jira ta buɗe ma kamar yadda kuke gani, za ka sa tamfirin ɗinka da farko. Ga shi kamar yadda kuke gani OKX ɗinmu ta buɗe, sai ka zo ka danna deposit. Idan ka danna deposit haka nan ne zai kawo ka nan. To sai kai sacin, mu za mu turo USDT daga Bybit, sai ka zo ka danna USDT search a nan gurin. Kun ga gashi mun yi sacin ɗinsa ta ba mu, sai ka taɓa shi. A nan gurin gashi nan ya ce ma deposit select, to gashi nan ya nuna ma nan duka duk wanda ka kwafa a nan, in ka je exchanger Bybit shi za ka kwafa. Yanzu alal misali ga USDT TRC20 ko, sannan na aka ce USDT Flamingo. To duk wanda ka kwafa a nan shi za ka yi amfani da shi. Yanzu mu za mu zo mu yi amfani da USDT Ton, gashi a ƙasa kamar yadda kuke gani, na taɓa shi. Za ka jira ya buɗe maka, muna ɗan fama da matsalar network. To gashi ya buɗe ma kamar haka da kake gani, sai ka zo ka copy deposit address da farko. In ka copy deposit address, sai ka zo ka shiga cikin Bybit ɗinka kamar yadda kuke gani. Yanzu za ka jira Bybit ɗinka ta buɗe ma, sannan sai a ɗora. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi Bybit ɗinmu ta buɗe kamar haka, sai ka zo ka danna acid. Idan ka danna acid ya buɗe ma nan, sai ka zo ka danna withdraw. Idan ka danna withdraw ya buɗe ma nan, sai ka danna USDT ɗinka tun da dama shi za ka yi withdraw. Idan ya kawo ka nan shi ma wannan contract address da ka kwafo daga OKX, sai ka zo ka saka shi kamar yadda ka gana saka. Sannan nan gurin aka ce select network, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi dama a can mun yi choosing ɗin ton, sai ka zo ka duba a cikin wannan jerin list ɗin wanne ne aka rubuta masa ton, sai ka taɓa. Yanzu gashi ga ton nan shine na 3, sai ka taɓa. Kamar yadda kuke gani gashi ya ce nan please make sure if a destination target/memo is required. Yanzu za mu koma mu ɗauko wannan memo ɗin, saboda shi ne suke magana a kai. Matuƙar baka sa shi ba, to za ka yi asarar coins ɗinka. Sai ka taɓa, gashi mun yi copy kamar yadda kake gani, sai ka dawo nan gurin, sai ka zo ka saka shi a nan gurin da aka ce optional. Kana sa shi haka za ka zo nan gurin kamar yadda aka ce amount, gashi idan duka za ka sa shi ka danna max. Idan kuma ba duka za ka sa ba, sai ka zo ka sa adadin abin da za ka sa. Kamar yanzu ni da nake so in tura dala 184, sai ka zo ka danna withdraw. Idan ka danna withdraw za ka jira ya kawo ka nan, gashi na aka ce no verification need for this address next time. Abin da suke nufi ba za ka daɗa amfani da wannan verification ɗin ba wajen yin withdraw da wannan memo ɗin da za ka yi transaction da shi. Sai ka danna confirm. Idan ka danna confirm zai kawo ka nan gurin, sai ka sa password ɗinka kamar yadda zan sa nawa yanzu. Yau to kamar yadda kake gani gashi na sa password ɗina. A nan gurin abin da na manta ban gaya muku, password ɗin wannan ake nufin za ku sa, wannan kuka yi rijistar wannan Bybit ɗin za ku saka. Yanzu sai nan ko aka ce Google Authenticator, to shi ma za mu je mu kwafo shi kamar yadda kuke gani. Yanzu shi wannan dama gashi nan, saboda in na shiga ma ba zai buɗe muku ba, shi yasa zan nuna muku a haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan an sa Authenticator, gashi zan taɓa shi kamar yadda kuke gani gashi haka. To ku nan gurin da nake taɓawa ba za ku ga komai ba. Idan ba ku da wannan Google Authenticator ɗin, to ku yi ƙoƙari ku ɗauko shi, ku yi linkin ɗinsa da Bybit ɗinku da dukkan sauran wasu exchangeoji naku. Yanzu gashi zan zo in kwafa kamar yadda kuke gani, kuma counting yake yi, duk sakankuna yana canja wannan lambobin. Yanzu gashi na kwafa, zan dawo zo in sa su a nan gurin. Wannan lambobin da kuke ganin na saka duk sakan 30 sakan 15 suke canjawa. Yanzu kafin su canja min, bari in yi in danna. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani ya yi min withdraw successful. Yanzu zan je in duba cikin OKX ɗita da na tura. To yanzu shi kenan, sai mu zo mu shiga cikin OKX ɗinmu. Gashi kamar yadda kuke gani gashi ta riga ta shigo. Sai ka zo ka transfer da kace za ka yi,
sai mu dawo gurin ta wacce ita kuma za mu yi ta ne daga OKX zuwa OKX. Yanzu abu mafi sauƙi, duk wanda yake so ya yi transfer daga OKX zuwa OKX saboda ya samu sauƙin caji da za a yi masa, ya biyo ni a hankali. Yawwa to kai abin da za ka yi a nan sai ka zo ka taɓa wannan OKX ɗin naka. Idan ka taɓa OKX ɗinka haka, a nan gurin akwai ɗagwanguna ga su nan guda uku sau uku, kaga guda 9 ne, sai ka taɓa gurin kamar yadda ka ga na taɓa. In ka taɓa zai buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka taɓa kan akawun ɗinka na Gmail da ka rubuta. Za ka jira nan gurin ya ƙarasa sacin, ga shi nan akwai gurin da aka ce UDI, akwai gurin da aka ce nickname, ni ban canza nickname ba. Za ka iya amfani da email ɗinka, sannan za ka iya amfani da phone number da ka yi rijista. To mu yanzu da UDI ɗin za mu yi, sai ka zo ka kwafi UDI ɗinka kamar yadda kake gani. Yanzu ni wannan ba da ita zan yi ba, na yi muku misali ne, duk wanda yake so ya kwafo UDI ɗinsa ya tura wanda za su yi cinikayya da shi tsakanin OKX da OKX. Idan kuma tsakanin Bybit da Bybit ne, shi ma haka za ka je ka duba sai ka kwafo wannan UDI ɗin da suke badawa. Yanzu za mu fito, ni kuma zan je in kwafo na wanda zan turawa. Yanzu zan zo in shiga WhatsApp ɗina, tunda ya tura min da kuɗina kamar yadda kuke gani, sai in tura mar. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani ya tura min da UDI ɗinsa. Gashi zan kwafa kamar yadda kuke gani. Na kwafa sai in dawo in shiga cikin OKX ɗita. Sai in zo in ce zan yi withdraw kamar yadda kuke gani. Zan dawo da baya, gashi sai in zo in taɓa OKX ɗina, sai in taɓa asset, sai in zo in taɓa kan withdraw kamar yadda kuke gani. To gashi idan ya kawo ka nan gurin sai ka taɓa withdraw, tun daga nan an ce P2P trading withdraw, kai ka taɓa withdraw. Kamar yadda kake gani idan ya kawo ka nan za ka jira, to mu dama USDT za mu tura, sai ka zo ka taɓa kan USDT ɗinka. Gashi nan an ce on chain. On chain shine wanda za ka sa contract address. Internal free shi kuma shine wanda za ka taɓa. In ka tura wa mutum ta nan kyauta ne, ba za a caje ka ko sisi ba. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan gurin sun ce za ka iya sa phone number, farko ma shi suka nuna maka. Idan ta phone number mutum za ka tura mara, dole kana buƙatar sai ka yi searching country ɗinsa, kawamo Najeriya. Kaga sai ka kwafi Najeriya. Yanzu misali kenan, sai ka zo ka sa number wayar da ya rijistar wannan OKX. Misali ni na yi da wannan number da na saka. To idan ka sa adadin abin nan ɗin, kaga gashi nan adadin kuɗin ya bayyana, sai ka zo ka nan gurin. Idan kuɗinka yana kan trading, sai ka taɓa trading. Idan kuɗinka yana kan pounding, sai ka taɓa pounding. Yanzu kun ga kuɗinmu yana kan pounding, shi yasa kuka ga gashi nan ya nuna mana adadinsa. Yanzu in ka dawo da shi nan, ka cire wancan, kun ga gashi nan ya baka 00. To don haka yanzu mu da pounding za mu yi, sai mu yi shi a haka. Yanzu ɗan uwa sai ka dawo nan gurin da na je na kwafo UDI ɗin nan, nan gurin da aka ce phone number ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kamar yadda kake gani na taɓa, kun ga gashi ya kawo min phone number, email, sub account, sannan UDI. To sai in taɓa UDI ɗinsa haka kamar yadda kuke gani. Ga nan gurin nan ya bani in sa enter UDI, sai in zo in yi pasting ɗinsa haka. Nan kuma dama gashi nan na riga na sa, amma bari in cire. Yanzu gashi zan sa gabe ɗaya, sai in zo in sa gashi nan wannan 'yan kwabban na da suke kayi, bari in cire, tunda dala 180 muka yi ciniki da shi, ga ta zan tura masa. To yanzu sai ka zo nan gurin da aka ce submit, sai ka danna. Idan ka danna za ka jira. In ka jira, yauwa gashi zai kawo ma haka. Nan ya ɓoye maka UDI ne, in ka ga dama za ka iya taɓawa sai ya kauce. To mu yanzu ba sai mun taɓa ba, sai ka zo ka danna confirming. Idan ka danna confirming za ka jira shi kamar yadda kuke gani, gashi nan yana searching. Nan gurin zai ce ka sa password ɗinka. To idan kana da pin password shi ka sa. Idan wayarka mai tamfirin ce kuma zai nuna maka tamfirin kai tsaye, sai ka taɓa tamfirin kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana searching yanzu, sai mu ɗan jira shi. To alhamdulillah shi gashi ya riga ya game mini. To idan ka zo ka kai, in ka tura wa mutum kamar haka, sai ka yi screenshot kamar hakan nan da kake gani. Sai ka zo ka taɓa view detail. Kun ga gashi nan yana kan pending. To sai ka zo shi ma sai ka yi screenshot ɗinsa kamar yadda kuke gani. To idan kai wannan, sai ka zo ka tura masa a WhatsApp, saboda shi ne gudun matsala tsakanin kai da shi ta rashin yarda ko kuma aka san haka. Ka san shi bai san ka ba, Allahu ya alamu, za ku iya kasuwanci ta wannan hanyar. Yanzu gashi kamar yadda kake gani, sai ka zo ka danna
haka nan ka yi selecting ɗinsu guda biyu sai ka zo ka tura masa. Kamar yadda kuke gani gashi na tura masa, ko da mistake aka samu ya sa ID ɗinsa ba, ya turo ma ID ɗinsa ba daidai ba, to ba shi da ikon da zai ce laifinka ne, saboda idan ka duba za ka ga ID ɗinsa da ya turo min gashi nan, sannan kuma ni ma ID ɗinsa da na tura mar gashi nan a nan gurin inda aka ce address UDI, ka gani ya bayyana ta a bayyane sannan ya bayyana ta a ɓoye. To dan uwa, idan yau ka fara ziyartar wannan channel ta, ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa, yanda da zarar an sake samun wani update zan nuna muku yadda ake yi. Yanzu matakinmu na gaba shine za mu nuna yadda ake withdraw direct to account insha Allahu. Yanzu idan yau ka fara